Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau a cikin wannan shirin za mu tattauna akan wani muhimmin abu da ya shafi lafiyarmu, wato motsa jiki. Shin ka taɓa tambayar kanka menene motsa jiki? Motsa jiki shine duk wani aiki da mutum yake yi wanda ke sa jikinsa ya motsa, zuciya ta fara bugawa da sauri, kuma numfashi ya ƙaru. Ba sai ka je jim ba kafin a ce kana motsa jiki. Misalai sun hada da tafiya da sauri, gudun tsere, wasar ƙwallon ƙafa, yin tsalle, koma aikin gida kamar shara da wanke-wanke. To menene amfanin motsa jiki? Na farko, yana ƙarfafa zuciya da jijiyoyin jini. Na biyu, yana rage kiba da kitsen jiki. Na uku, yana ƙara kuzari da ƙarfin jiki. Na hudu, yana rage damuwa da tashin hankali. Haka kuma, yana taimakawa mutum ya yi barci mai kyau. Masana lafiya suna ba da shawarar mutum ya rinka motsa jiki aƙalla mintuna 30 a rana. Saboda haka, idan kana so rayuwa mai ƙarfi da lafiya, ka fara da ƙananan matakai, tafiya kaɗan a kullum, ka rage zama wuri guda na tsawon lokaci. Ka tuna, lafiyarka tana hannunka. Idan ka ji daɗin wannan bayani, ka danna subscribe domin samun ƙarin shirye-shirye masu ilmantarwa. Na gode da sauraro.